Assalamu alaikum. Da fatan kuna nan lafiya. Ya kuke, ya aiki, ya haƙuri da mu, ya haƙuri da jama'a, ya haƙuri da maza kuma. Muna nan muna kai ko? Wallahi mata, ku buɗe idonku da kyau. Ku buɗe idonku da kyau, ku san me kuke yi a rayuwa. Ba abin da yake namiji a rayuwa. Namiji abin so ne. Kowace mace tana son namiji. Ƙarya ne ta ce ba ta son namiji. Saboda wannan kayansu daɗi ne da ita. So ranka yana sexing ɗinka, za ka dinga jin daɗi kana jin wani iri. Haba, oh my God. Wallahi, kun san me yake ban dariya ne? Wallahi, yanda ake sexing na mace. Ina son in ga yanda so ranka zai dinga ina sexing ɗinka. Kana jin daɗi, kana jin wani iri. Za ka ji kanka ka koma wani duniyar sanne ka koma can. Wallahi ina son in ga namiji mai babban bura, ƙaton bura. Saboda ni ina da choice. Bana son mai ƙaramin bura fa, mai babban bura wanda in ya sa mun shi in ji raras, in ji daɗi, in ji ya shige ni da kyau. Ya shige ni da kyau in gaya miki babe. Ki samu mai babban bura, ya fi daɗi. Kar ki samu mai ƙaramin bura saboda babban bura daɗi ne da ita. Oh babe, gaskiya ina feeling ɗin kaina. Ina jin daɗin kaina. Masoyina, ina son ku. Ina son ku sosai fiye da yanda ba kwa tunani. Don Allah ku bani so yanda nake son ku. Ku so maza. Oh my gosh. Ina fara jin wani sha'awa ne a raina yanzun nan. Ina jin wani nishaɗi. Kamar in ji namiji kusa da inda nake. In mishi abin da yake so. In susa mai wannan boran sannan. In dai mai abin da zai faranta mai rai. Ko mata don Allah ku so maza. Ku so maza. Maza abin so ne saboda bura abin so ne. Gindi ma abin so ne. Shi yasa aka yi su guda biyu saboda a so shi. Don Allah matan aure ina muku gargaɗi. Ku dinga sake ma mazajen ku gindinku suna ci. Don Allah ku yi haƙuri. Ina muku gargaɗi. Saboda bari in gaya miki wani abu. Na zo gefen matan aure ne yanzun nan. Matan aure? Akwai mace da za ka gani ba ta iya ma mijinta kwanciya ba. In miji ya ce kwanta min ina son, sai ma ya ce miki ki kwanta ne? Daga zuwan shi yana zuwa kurin sweetheart irin dai wani irin gwada da irin tamu na mata. Sai ki dinga yi sai ki ga gaban shi na tashi. Yana tashi wallahi ko bai soma ba ke ki soma ne. Saboda abun daɗi ne da ita. Ba a ƙin wannan abun. Ina son bura sosai fa. Wallahi ina son in ga namiji yana ci na in ji daɗi. Wow, ina son ku. Ni taku Fauziya Gindi. Ku huta lafiya. Na gaishe ku.